Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo nake ƙoƙarin na nuna mana wani ilimi da muke mantawa muna trading muna mantawa da shi wanda ya kamata a ce muna amfani da shi. A cikin kasuwa akwai ilimi daban-daban wanda dole ne sai ka yi amfani da shi, amma akwai ilimin da ba dole ba ne sai ka yi amfani da shi. Kamar abin da ya shafi kamar analysis, ya zama dole ka san ilimin tafiyan kasuwa. Ina ne kasuwanka yake tafiya? Ina kuma yake so ya je? Biyo ni ka sha kallo. Za mu cire sell side liquidity da buy side liquidity a cikin kasuwa. Za mu zo mu cire duk wani order block a cikin kasuwa. Za mu cire breaker block, za mu zo mu cire fair value gap. Za mu nemo POI ɗinmu a cikin kasuwa. Sannan mu yi entry domin mu shiga mu samu kuɗi. Ok, so ga analysis ɗin nan dai muna ta ciccire dukkanin abubuwan da ya dace mu cire a cikin kasuwa. So bayan mun cire za mu zo sai mu ɗauki daidai inda muke so mu yi trading ɗinta. Kamar misali wannan order block na ƙarshe na can ƙasa za mu ɗauke shi, iya shi za mu ɗauka. Ok, a wannan wurin aikinmu yake. Yes, saboda za ka iya yin analysis mai kyau amma shigan kasuwan ya zamo maka damuwa. Me amfanin ka yi analysis ya yi kyau ya ba da sha'awa amma kuma kana shiga kasuwa kana asara? Wannan ba tunani ba ne mai kyau. Ka zauna ka nutsu ka fahimci ina ne matsalanka, menene matsalanka, zai fi kyau ka gyara saboda asara ba ta da daɗi a kasuwa. Ok, ka bani aron hankalinka domin ka ga abubuwan da zan yi a kasuwa wanda in kana yin irin su kana samun matsala. Insha Allah a wannan bidiyon za ka samu mafitan matsalanka. So alhamdulillah, masha Allah, sai ka ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma zan so ka tsaya ka kalli ƙarshen wannan bidiyo. Let's go. Kuma idan kana da buƙatan yin karatu tare da mu, ga dama ta samu. Lallai akwai namba na a bio profile ɗina, idan ka buɗe za ka ga wani namba, ka ɗauka ka yi mun magana ta wasu. Zan saka a cikin group ɗina da nake karantarwa free insha Allah. Akwai group ɗina da nake karantarwa BIP. BIP na kala uku ne. Akwai BIP na signal, akwai BIP na binary, akwai VIP normal forex trading da muke karantarwa wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Muna ƙara sanar da ku mun buɗe discount ɗinmu na ƙarshen shekara, ma'ana 50% discount. Idan kana biyan kamar misali naira 5,000 ne, zai zamo za ka biya 2,500. Idan kana biyan 100,000 za ka biya 50,000. Idan kana biyan 50,000 za ka biya 25,000 kacal. Wannan shine ma'anar 50% discount. Za mu yi karatu sosai, ajin ɗalibai na farko a ƙarshen shekara. Sai kun zo. Ok, mu sa hankalinmu kan wannan analysis ɗin. Ga daidai inda nake so ku fahimci me nake so in karantar da ku ana. Wannan analysis ɗin market ba ta yi abin da muke zanawa ba, za ta yi ne. So idan har market ɗin ta yi, ga inda za mu yi entry a market ɗin. Wato ga shi nan gurin kuna gani. So wannan gurin da na zo na ja wannan risk reward ratio ɗin, so fair value gap ne a wurin wanda market nake expecting ɗin zai zo wannan gurin. So idan ya zo wannan wurin zai juya, amma ni abin da nake so market ɗin ta yi shine wannan ɗan layin da na ja na sama ɗin market ɗin ya zo ya yi close da body, ya yi close da body ba da wick ba, ba daidai wannan wurin. Yes, ina son market ɗina ya zo ya close da body ne, sannan a samu wani candle ɗin da zai zo ƙasa ya zo ya ɗauka mun daidai wannan wurin wajen fair value gap ɗin nan, ya filin wannan gap ɗin. So ni kuma a wannan wurin nake ƙoƙarin na yi entry, nake so na yi entry saboda already market ta zo ta ɗauki liquidity ga shi nan a ƙasa. Ga wani ɗan misali zan yi akan tafiyan wani kasuwa. So wannan gurin da kake gani market za ta zo ta yi wannan abun. So a koda yaushe abin da muke yi kenan a kasuwa. Kullum ne in muka yi live ɗin nan sai na nuna muku wannan. So ga shi nan. So ka ɗauka wannan shine na bin mene downtrend, saukan kasuwan ƙasa. So wancan kuma shine mene uptrend, tafiyan kasuwan sama.
So break of structure, order block da sauransu, order block. So ga shi nan ga wuraren POI, POI, POI ga shi nan. So duk ga su nan kuna gani tafiyan kasuwan. So abin da market ɗin ta yi kenan, kuma yanzu abin da muke ƙoƙarin muke so market ɗin ta yi kenan. So ga shi nan mu dai muna jiranta kuma za mu yi entry a cikin market ɗin nan insha Allahu ta'ala ba da ɓata lokaci ba. Abin kai ma za ka iya. Za ka iya kawai natsuwa za ka yi ka kalli yadda ake yi, ka koya, ka bi wanda ya iya ya saka a aji, ko kuma duk dai yadda za ka yi dai ka bi wanda ya iya ya koya maka yadda ake yin abun. So ga shi nan market ba ta yi ba amma mu ga shi mun riga mun ɗora wa market ɗin komai da komai. So ga shi nan za mu ciccire dama misali na yi akan yadda market ɗin yake kasancewa. So ga shi nan mun zo mun zana dukkanin abin da ya dace mu zana. So kuma yanzu muna goggogewa. Bayan mun gama gogewa kuma za mu zuba wa market ido muna kallon abin da zai je ya zo a cikin kasuwa. So ga shi nan. Wannan shine analysis ɗin da muka yi yanzu da ku, kuma za mu yi entry insha Allahu ta'ala yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan market ɗin ya dawo mana wannan wajen da muka zo muka zazzana layin nan. Nan shine. So ni fa in kunna chat ɗin ma kaɗai ina kallon motsin kasuwan ma daɗi nake ji. So ina jin daɗi sosai da sosai. In dinga kallon ma kasuwan tana mommotsawa haka. Bari in ƙara buɗe screen ɗin. Akwai wani order block, so ga shi nan. So wannan order block ɗin da kuke gani mutane za su zo su yi ta jiran market ɗin. Za su yi ta jiran market ɗin su zo su danna entry a cikin kasuwa. So amma ni bana ba mu kowa shawarin ya zo ya shiga kasuwa a wurin. Amma ni abin da nake so mutane su fahimta ko in ce mu fahimta shine wannan gurin sai dai ya zamo mana take profit. So zai zamo mana mene? Take profit, amma ba wai ya zamo mana wurin da za mu shiga kasuwa ba. So ga market ɗin kuna gani downtrend take yi. Market ɗin tana downtrend. So yanzu za a samu mun zo mun ja layi muna neman da a samu mene? Change of structure na kasuwan. So market ɗin daga downtrend muna so ta koma uptrend haka. So ga zanen mu nan da muka yi wanda muna ganin kasuwan abin da za ta zo ta yi kenan. So in ko market ɗin ta zo ta yi wannan abun bayan fa ta zo mun shiga kasuwa. So za ta zo ta yi wannan abun, ta tashi sama ta yi breaking wannan layin a samu break of structure a kasuwan su, kuma za ta zo ta respecting ɗin shi wannan